yan matan yanzu wato kowace yarinya ka taba mai yaudariya ce. Yarinya sai ka zo na da azumin nan ya zo yan mata kowace kira ta waya menene meye waye Ramadan basket ba su Ramadan basket da ka bata kuma kenan magana ta kare wannan bike ya garin Alhaji bike ya garin ne godiya an bata mun rai wai bata mun rai an ci mutunci na a soyayya wa kenan an nuna mun ban yaudara kuru ido da kike wace wannan wai yarinyar nan Talatu kun sai da cin mutunci in mata anko da Ramadan basket amma kajin na sallah wai sai dai dan balansi ya ta kawo to ni ma hira da muke dan Allah ni ban hade ba a'a ka hada iya gaya da ake neman gaya ai ka kai gaya nan ban iya ba dan suwa ga nan ba wacce baka iya ba saboda ba ni da kuɗi a to ai ka tuno ita mata tsohon ta kuɗin ne da shi a to kuma yake ne ta zauna a cikin rayuwa ita talauci saurayin dubu da goma wahala take masa a to kuma kai yanzu da ka kukuta ka bada 10,000 ba to a fusace na zo tun da kai goyon bayan ta kake abokina zo mu je karka ne in ci mutuncin ta in ya gata to shikenan me da ita taliya ni fa ina raba ku da kar ku je baban nan nata kun san shi wallahi shi ma tsohon alakwankwan ne ya fi ku tsiya yawwa Talatu ai ke nake nema ai gidan ku ma na nufa kwana biyu masoyi ni yanzu zaki gani ki ce masoyi saboda cin mutunci da yatsi ne da ganin banza da ganin arha To me ya faru masoyi? oh me ma ya faru zaki ce kina kin ci mutunci na kin yaga ni kin walakanta ni Cin mutunci ne masoyi duk sanda nake maka. naji duk sanda kike mun yanzu sallah in siya miki a tamfan nan in siya miki gale takalmi da jaka amma kajin sallar ki dauka ki kai wa dan balansi saboda kin ganshi da kuɗi wai kajin sallar dan balansi ta ba dan balansi ta bewa ta ga dan fari dama mata sun yi aiki a Kaduna haka halin su yake dama tun da ni zaki ciwo mutunci wallahi tallahi ba zan kyale ki ba ni he na miki ya ga wannan kenan ai ni na ba da ki ko wannan kayana ban jaka ta soyayyen da nake maka. duk ni na siya tun da cin mutunci ne ka kalman yawa kawo su ne tun da baki kika siya masa tun da abun ai ya zama gori ya zama rahin hankali a'a ai saboda darajar musulunci kuma darajar ita mace ce ba da haka ba hali ga hiratu wallahi na tube ta amma idan wallahi na tube ta amma idan da kai wa yake faruwa ne dan mata ya na ganki haka ba suturce ki ba gyale ba takalmi ba jaka kina budurwa mai kyau kamar haka karbi waye saurayin ki ne gaskiya ba ada ba me gyale ni ba na son daga ana cin mutuncin soyayya wallahi duk kun da ganda zaka tabbata soyayya ne kenan san darajar soyayya cin mutuncin soyayya ne wannan baka san darajar soyayya ba san darajar soyayya ba to kai me na ka san darajar soyayya zuba ba ido yan mata kungo sa takalmi to ka san nawa ne sai takalmin nan ga gele rufa idan ma na wata budurwa ya sato ya kawo miki sun yawa a gari abin da gasu sun yawa a gari tsoho ne wannan ba to kuma shikenan Talatu haka zaki mana kawai ku je can za ku yanka Talatu amma baka da mutunci dan ba da faru uwan kai wallahi hala ka san karba kana wallahi Allah ban san nan da wancan abu ka je karba idan na hauka gan zuciya baka da dan ba da faru uba Ha ha ha!